Shu'aibu. And like I said earlier on, Nine Northwest Zonal, call it a geopolitical zone, now west, northwest, compared to that new direction for Nigerian movement. And like you hear the name New Directions. We're trying to see how this movement can give Nigeria a direction. Because the way it is, we have derailed. Mun kauce a hanya a yanayin da kasashe suke bi su samu ci gaba kuma kasansu. Don we all agree cewar Nigeria shekarar 65 ke da samun incin kai. I'm just about 53 years old. So, and today, the next 10 years, I can go I'll be retired. I have nothing to look back and say, okay, na bar ma iyalina wanda yana so tashi su alfahari da cewa yes mahaifin mu ƴan Najeriya ne muna alfahari. Yau da dama ƴan Najeriya suna kunya wani su faɗa cewa su ƴan Najeriya saboda me lalacewan ƙasar nan. Yanzu ya kai ne ka saka wani ƙasa na Turai kana saka airport in ka samu ko nan Niger ko Togo passport nasu in an karban duba za su wuce ma ana ganin green passport ɗin Najeriya za a je ka gefe kai ba da kai ba so da bai lalacewar kasar nan. Yanzu jiya muke magana da wasu suka zo daga Zamfara da abin da su ya gyara cewa akwai inda kana tafiya ba in dare zo da kai faki mara kwana daji ba za ka yi karasawa ba saboda mai saboda lalacewar kasa. So wannan tafiya wanda shi honorable convener and the comrade our compatriots suka ɗauko tafiyan suka zo suka gayyace mu zo mu taimaka da tafiyan shi za kuma muka nemi wasu daga jihohi wani har Allah ya kawo kuma da kuka samu labarin ku zai ya so bukata muke mu gani za mu haɗa kai to move the country forward ba mu Nigeria direction wanda yake at least ko da mu ba mu ci riban moriyan wannan tsari da muke kokari mu ga mun tsara kasan ba ƴaƴanmu da jikoki su zo su more. Yau kowa ya tashi Najeriya sai je hutu ya sai je Dubai ina so je Ingila to wannan duk mutane suka gyara ya zama to inda kake yau kake sha'awa ba aljannu ne ba to me zai hana mu a matsayin mu na yan Najeriya wanda duk abin da kake nema a duniya wallahi duk bincike da nayi bayan wanda wasu magabata suka yi ba ƙasa a duniya da yake Najeriya da suke wallahi ba ƙasan da Allah yake yi mata albarka da irin Najeriya. Kin ga Saudiya ƙasa ne da Allah ya halicci ya mafi halitta so albarkacinsa wannan ƙasa take ci amma arziki da duk wani dabara duk wani abu na rayuwa billahi lazi ba wa Najeriya wannan duk inda zaka je ka faɗa ma'adinai da Allah ya hore mana ƙasar nan duk duniya ba inda zaka je ka samu wallahi Najeriya ne kai zaka sha mangoro ka jefa da kwallo shekara da mura yazo shekara da ta tashi tana tsira wallahi Najeriya duk wani kasa ka je shekara da tattali ka sa taki kayi mene amma Allah mana albarkar kasa but the only problem shine mu yan Najeriya ba mu da kirki tsoron Allah mu wallahi